baban mu baya muka je normal ne wallahi gaskiya baban ku ke wallahi baya nan kin ga gidan can ma mun kusa karasawa ma muna zuwa kawai shi kenan normal yanzu za ka siya mun a tafa me zan siya miki a tafa ba ma wace iriya ma ke so kwani ya kuwa to shi kenan kake da mu zo ni sauri mana mun zo kawai ki zo mu karasa to mu karasa ya kake abu kamar yau ka fara bari kin san baban ne lalle yara dama abin da yake idan haka take nan to ba komai zai ci uban shi zai magane shi ba zai magane shi ba komai yayi ya gama kai ta gida ni da shi za mu haɗu ba komai dale shi ina nan na sa ido ba zan je ko ina ba ina zaune a kofar gidan yawwa fara mu yi abin da za mu yi mu tafi ko ba haka ba amma da an sa yana ta yawwa ni ne abin da in ka san makaranta ne makaranta bayan ba ne shigo ko dai babanmu ne ya dawo bara dai na gani banda leka wajen nan dan iskan ƙarya ne da ba ka da dan kama lojin za ka kawo ni gidan ku ce za ka yi lalaci bai san gidan shi ba waye kai baba sannu baba kai ne komun da duwa komun da duwa komun da duwa komun da duwa ne dan zauna a kofar gidan ne shi yau baba ga shi baba ruwa da rediyo na a ruwa a buta ta baba rediyo ta kawo mu bai san na san ne zai kawo zukon yawa baba gashi baba Allah ya ma albarka wani gari ga ka a sakale a wuya sa na aike ka gun Abdullahi yanzu ka je ka dawo jawo gidan akwai takalmi ba ka sanawa a na ce ka sanawa takalmin yana ci ya kake mun jayayya sanawa me zan siyo ma baba me zan siyo ma Abdullahi za ka ji yanzu ka je ka yi ka dawo sa rigan mana kana abu kaman kwalto to ba kwalto bane ba to me wannan ai ba kwalto ba yake rike ba duba ka ga ba daidai ba ka sa ba zan yi tafi zan kawo sa can juya ta ce wani aikin baba tsaya a tsaye na ganka tsaya a tsaye na ce maka ba na aikin ka je ka ce wannan ajiyar da na bashi ya baka ka kawo mun ka yi sauyi ina jiran kawo baba shari'a tana cikin kyaleta yau za ta ci wanta ina ganta ba su yin iska yan zamani ba baba na je baya nan ba ai baya nan ai dole ka yi ka dawo tunda baya nan ba na je baya nan ne ba a ina wallahi baya nan oh baya nan a ina dama yan banza kake kamun cikin gida da bana nan kawanka ana kawa da mace ne dan iska abinda kake yi kenan abinda